Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa mabibiyan wannan channel ta mai suna wato ni daga TV. A wannan lokacin kun ga kwana biyu mu kawo muku wato fina-finai ba a wannan channel ta mai suna ni daga TV. Muna ba ku hakuri sakamakon wato aika ne suka yi mana yaushe sabon samu damar ɗora muku. To wato za ku ga cewa cikin wannan gurfikin namu muna da fina-finai da dama wayanda ga su nan wayanda ba su da adadi. Wanda kuma a iya ta wannan gurfikin namu mai suna wato ni daga TV India Hausa a hukumancin ku India Hausa BAP a ciki ne kawai ake iya samun duk wani fim a ranar fito. Idan kuka lura za ku ga cewa a wannan fina-finan duka wanda suka wata a wannan satin. To na san da dama wani suna so su kalle su amma ba san ta da su kalle su. To kafin nan yana roƙon ku idan wannan na farkon zuwan kallon channel ta mu ka dawo da kai wani subscribe ka tana alama ƙararra tunda sanar da kai da zarar mun saki sabon shiri. Wato idan kuka lura za ku ga fina-finai kala biyu muke tura. Muna tura na Telegram wanda za ka iya kallon su a Telegram, sannan kuma masu buƙatar su sauke idan suna cikin ayyuka ko kuma wani abu to za su iya zuwa a na Mega. Wannan su ne na Mega. Idan kana buƙatar wato ka sauke ko kuma kana cikin aiki kana so ne ka ajiye wayan naka to za ka iya shiga a cikin wayannan na Mega kenan, su ne za su sauke maka. Idan kuma a kwance kake kana so ka yi kallo a wannan na Telegram za ka ji daɗin su sosai wajen kallo. Duk da cewa dai duka wani fim wanda ku gani na Mega a nan wanda ku gani wanda suke tare da hoton nan to su kuma muna da su suma a na Telegram muna tura saboda masu sauƙiya da masu wato kallo a cikin wayarsu a lokacin da suke zaune ba su aiki to za su iya sauƙiya kuma za su iya kalla. A cikin Mega ma za ka iya kallo kuma za ka iya sauƙewa. Amma dai idan kuma kana so ka yi kallo da Telegram haka za ka fi jin daɗin shi idan dai har kana kwance ko kuma in je kana zaune haka. Shi kuma wannan idan kana cikin aiki kaga a lokacin ko kuma kana cikin wani abu za ka iya ajiye wayar taka haka za ka iya sauke shi. To idan dai kuna da buƙata insha Allah za mu ajiye muku number ma cikin wannan bidiyon insha Allah. Idan ka mai buƙata sai ya ɗauka mana magana a WhatsApp ko kuma a Telegram. Za mu ka sauran ƙarin bayani ta yadda za ka samu wato a cikin sauƙi ta yadda kai ma ba sai ka saka makullan sirri ko kuma zuwa YouTube ba.